Assalamu alaikum jama'a. Sunana Mr. Abba Dan Ilu, jarumi da shirya fina-finai sannan mai bada umarni a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Alhamdulillahi zan yi magana ne akan sabon shirin namu mai suna Auren kaddara. Da farko zan gode ma makalla shirin wanda suka kalla shirin tun daga episode 1 da aka fara saki har zuwa episode ɗin da ciki yanzu. Muna godiya sosai da mun kuma ji daɗi da kasancewa da kai tare da mu. Sannan kuma zan yi amfani da wannan daman da sanar da wanda bai taɓa kallon shirin auren kaddara ba, to ya garzaya YouTube channel ɗin mai suna Dan Ilu. A nan ne kaɗai zai iya samun shirin auren kaddara. Auren kaddara muna sake shi ne duk ranar Laraba. Duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Auren kaddara.